Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ta take Abdullah. Kamar yadda muka saba yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu ne yau zai mana magana ne akan yadda ake yin fake alert na banki da kuma yadda za ka gane fake alert idan an yi maka. Kamar yadda kusa ne mutum yana da account mafi yawancin yanzu kusan kowa yana buɗe account ko ma online wani ne ko online bank ko kuma normal banki dai wanda ake amfani da shi. Idan ya kasance kana da banki kuma kana yawan transaction na kuɗi ko kuma ya kasance cewa kai mai harkar POS ne, ma'ana kana tura kuɗi kana yin POS, to idan kana asar transfer ko kuma shago gare ka ko makamancin haka, in dai ana yawan yin transaction ana yawan turawa da kuɗi kana tura, dole ne ka san menene fake alert da kuma yadda ake yin fake alert, saboda zai iya kasancewa wata ran a yi maka shi a cuce ka, a turo maka da kuɗi wanda suke na bogi ne ba su shigo ba, amma ka ga alert ya shigo maka wanda kuma za ka ɗauka cewa a matsayin wani kuɗin sun shigo, sannan kuma ka ɗauki wani action a kai ko kaya ko wani abu ka bayar. Mafi yawancin mutane ana cutar su ta wannan ɓangaren, shi yasa na ga ya dace na yi wannan bidiyon domin na wayar mana da kai akan yanayin wannan yadda tsarin wannan abu yake. Duk da ma dai na taɓa yin bidiyon a baya amma da daɗewa can wajen shekara ina gama ya kai shekara ɗaya, bisa ne ya kamata in maimaita wannan bidiyon domin wanda bai kalla ba ma ya kalli wannan bidiyon. Na haka domin gani yadda ake yin fake alert da kuma yadda za ka magance matsalar fake alert da yadda ake yin fake alert ɗin, sai ka gyara zama ka kalli bidiyon tun da farko har ƙarshe domin ka fuskanta yadda ya kamata. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta bai danna alamar subscribe ba, idan ya danna alamar ta subscribe sannan ya danna alamar ƙararrawa sannan sai ya zaɓi wa. Hakan zai sa a duk lokacin da ka siyo sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka kai da YouTube za su sanar da kai. Sannan kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, wanda ya kalli bidiyon da Allah ya taimaka ya share zuwa Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram da sauransu domin 'yan uwa sun ma su gani su amfana da wannan bidiyon. Mun gode, yanzu mu je mu fara bidiyon. Kamar yadda kuke gani gana a cikin wajen message application ɗin da ake turo message ta cikinsa, to za ku ga cewa ga message ne da yawa ga sunan kala-kala. To yanzu idan kana so ka gane fake alert, idan dai har alert ne na ainihi aka turo maka da shi, wato kamfani ne suka turo maka da alert, misali wannan na kamfanin MTN ɗin ko za ku ga MTN ne suka turo da shi. To misali idan na danna shi haka na shige shi, ba za ku gani yanzu kamar yadda kuke gani na shiga message, za ku samu cewa ga sunan sun tafi a layi, ga sunan kamar yadda kuke gani, wannan bayan wannan da lokacin da aka turo da kwanan wata sai dinga bi a layi. In dai message ɗin ya danganci wannan, to za ka kai da za su kasance a layi. Wannan message akwai part ɗin da yake kasancewa, wannan kamfanin MTN ne suka turo. Sannan za ku ga in dai ba fake alert bane ba, za ku ganin kasar sun ce sender does not support reply, ma'ana wanda ya turo da message ɗin nan baya buƙatar kuma reply. To in dai kaga wannan to kawai wannan wato ba fake alert bane ba, ko a banki ko a menene za ka cewa normal ne. Sannan kuma wurin za ka ga wurin MTN ɗin nan in ka danna misali za ka ga ba zai wuce. Kamar yadda kuke gani gashi nan na danna, za ka samu cewa idan na danna shi ba zai wuce ba domin wannan kamfani ne suka turo. Amma idan mutum ne ya turo misali wannan kamar yadda kuke gani nan gurin, mutum ne ya turo nan gurin sai danna misali wannan, za ku samu cewa wannan to alert ne wanda ba banki ne suka yi shi ba. Za ku ga cewa nan gurin akwai wajen reply kenan, kamar yadda kuke gani akwai wajen reply. Sannan kuma nan gurin idan ka zo ka danna nan gurin, za ka zo ka danna nan gurin, za ka ga cewa ya ce maka add contact, ma'ana za ka yi ƙarar wannan lambar domin ta zama jerin cikin contact naka. To ka zo shi ɗaya da fake alert da yake nan. Yanzu misali na shigo cikin misali bayanai na banki, misali idan ka duba misali za ka ga misali wannan idan mutum yana so ya maka fake alert, farko abin da zai fara yi zai anshi wayar ka ne, da mafi yawanci dole sai sun anshi wayar ka suke iya samun dama domin su yi wannan fake alert.
idan suka anshi wayarka cikin sauƙi za su yi check adadin. Yanzu idan suka anshi wayarka za su danna dialer ta wayarka wajen kira, to ko sai su zo misali a nan gurin wajen dialer ɗin taka sai su zo su danna wajen lambobi, ko sai su zo su saka lambar wayar su misali shi wanda yake so ya maka ƙarin da zai saka lambar wayarsa, kai da yadda bayan ya saka lambar wayarsa ko zai zo ya add contact misali sai ya zo nan gurin haka. Da ya zo wajen add contact ɗin nan ko sai ya zo a nan gurin sai ya rubuta sunan bankin ka, misali kana da Zenith Bank sai ya rubuta Zenith Bank. Ya rubuta Zenith Bank haka kawai sai ya danna alamar save sai ya danna save. Kamar yadda kuke gani bayan ya yi save, idan ya save din lambar ka ga idan sun maka da text message ko kai da ya ga cewa ga Zenith Bank nan sun turo maka da message. To bayan ya yi save kaga da ya zara ya turo da kai da bayan ya yi save na lambar wayarsa da sunan bankin ka, to kaga bayan ya yi wannan save din da ya zara ya turo maka da message kawai za ka ga cewa Zenith Bank sun turo maka, to kawai zai yi amfani da wayarsa zai shiga wajen message na wayarsa kamar haka misali zai danna sai ya shiga. Da ya shigo zai zo wajen bankin sa wanda yake amfani da shi, normal bankin sa wanda yake amfani da shi, sai ya zo misali sai ya zo ya copy don misali message guda ɗaya, kamar misali wannan message ɗin da suka turo ko sai ya zo ya copy nasa haka. Dan idan ka copy bayan ya copy nasa sai ya zo nan sai fito. Kai da bayan ya yi copy na text message nasa sai ya zo wajen wani da ake tura sako don gwai kenan, sai ya zo ya danna shi kamar haka. To a nan gurin sai ya zo bayan ya zo nan gurin sai ya zo ya zaɓi lambar wayar da yake so ya tura, sai ya ɗauko wani lambar da ya sani sai ya zo misali sai ya zaɓi lambar wayar taka sai ya zo nan gurin sai ya zo ya paste ɗin wannan rubutun da ya yi. Kamar yadda kuke gani ga shi nan na yi paste ɗin wato ya yi paste ɗin wannan document wato abubuwan da aka turo mai na normal banking sa wanda suka turo mai, sai ya zo nan gurin misali ga shi nan sai mai shi kire nan wani wanda ne wato wanda aka cire ne sai zo misali sai goge haka misali sai rubuta yau. Idan ya sa kire nan zai zo nan gurin sai ya canza sai ya rubuta adadin da ya tura maka, misali kuɗin ya kasance kuma kai zai tura ma 5,000 sai ya zo ya saka 5,000. Idan ya saka su 0.0 misali idan ya saka su haka kaga 5,000 ke ne tura ma, sannan nan gurin ko sai ruwa account number din naka sai ya saka farkon account din naka sai wannan star din kamar da ake yi a kowane banki sai ya zo sai ya yi nan gurin saka farkon lambobin nan guda uku na bankin ka wato account number ɗinka na ƙarshe ma sai ya zo saka, sannan sai ya zo ya yi nan ƙasa. Kaga wannan ATM card aka siya zai zo ya goge wannan na ATM card ɗin. Wanda zai yi shi zai da kuma ba dole wani sai wanda aka yi sai aka ba wanda ba dole sai aka ce ya ta zai amfani da shi ba. Ba zo zai zo da ba. Sannan gurin kuma sai zai goge kwanan wata. A nan gurin sai zai goge kwanan wata sai ya saka adadin kwanan watan da ake a ciki. Misali yau ana 26. Kaga idan ba 26 wani ba sai mai canzawa ne da shi ana misali 2 ga wata. Yin dole kada shi ne shi 7 ga wata ko a wani abu makamanta haka, idan wani shekara ma ba ya tafi ciki ba zai iya canzawa. Babban abun wato da ya fi wahala shi ne misali wannan available balance wanda ake turo maka da shi, wanda zai iya tambayar ka available balance ɗinka saboda to a lokacin da ya amshi wayarka zai duba ka bayan ya yi saving ɗin lambar wayarsa zai duba wajen message ɗinka, domin idan message ɗinka na ƙarshe wanda bankin ka suka yi maka, wanda wannan zai amfani da wannan dama domin ya gane nawa ne adadin balance ɗinka da yake a cikin bankin naka, wanda zai amfani da wannan dama domin ya adadin wannan kuɗin da ya turo maka a cikin balance ɗin, inda za ka ga exactly cewa ga balance da ya turo maka da kuɗin da ya turo maka kuma sun yi adadin a cikin balance ɗinka, ko normal balance naka ya tashi normal. Misali kana da 10,000 sai kuma 5,000 kaga zai tashi 15, za ka ga 15K a cikin balance naka. To kaga yana tura ka kuma za ka ga cewa ga ne ban su turo ma kai ka danna sai ka ga wato ainihin shi
wato alif da suke maka da bayanan adadin nan ga kwanan wata ga kuma da kuma to ka ga yana yi maka haka ya yi da ya shige ka ya yi maka kai alif to kamar yadda na gaya muku idan har kai alif yi maka zai kasance cewa za ka ga idan mutum misali kai alif ne za ka ga cewa ko wajen ɗauko baya idan misali kamar yadda kuke gani nan gurin idan ka buga danna shi nesa ɗin da muka yi idan misali ka tura shi kamar haka idan ka tura shi wancan mutumin zai ga cewa idan misali idan kai ƙala ne idan ya danna wannan number da ya zo ya danna ka misali za ka nuna mai cewa zai iya sai mai sai wannan number sannan kuma zai ga wajen reply kuma ya gaya idan kuma ba idan kuma normal banki wato kamfani ne suka mai message wani kuma wani irin kamfani ne ma idan ka shigo misali da yankin dina za a ga cewa a nan a cikin rubuta sun da not what reply ma'ana wanda ya turo wannan sabon baya buƙatar ka ne reply sannan kuma in ka danna nan sama za a samu cewa za ka iya adin contact ɗin kuma da wuka ba nan gobe da ta turo maka da wannan message ba ina fata ka gane wannan bayani na kuma ka fahimci wannan bidiyo sosai sannan sosai a sannan ka nuna alamar ƙararrawa ka da kawai kana sannan kada ka manta da nuna alamar nan ka laye bidiyo da kuma ala bidiyo na gaba